A kullum mai gida tunanin ka nake, idanu san ganin ka maula ya suke. A kullum mai gida tunanin ka nake, idanu san ganin ka maula ya suke. Kullum da rabbana nake daga wani motsi, bana ta wani ubangiji daga nai watsi. Yaban annabi ne ya fara tun tashin hantsi, zumar suna tsotsi na daddada godiya ga Allah mabuwayi. Yau ma dai raubara kanin nan ka salatai da kasaitai ce guda uban duk masarautai, ka sanyo halinsa har sabansa zaratai dan sun kai bantai wurin yaƙi na jiran su kyautarsa suke. A kullum mai gida tunanin ka nake, a koyaushe taimakon ka Allahu na nema, da na nema take gunsu sai ka na sama. Yau ma bege wurin masoyin ka zama, roƙon da nake ma a yarje mini in ta yin yaban hasken yayi. Assalamun alaika ya ma'aikin da nake so, masoyi ƙauna da san karai na yayi na so. Tsabtatacce wanki ubangiji ya fi na so, saƙon da na kunso na tare da damuwa duba na masoyi. Ya masoyi na yau na cikin wani rami ne, cikin kwancin rai da zuciya ya zane ne. Rashin ganin kaɗa babbar matsala ne, kukan da nake ne ko da yaushe ƙaunar ganin ka wallahi nake. Tashi ni abin na damuna, abin ƙaunata ta yi ƙaura a idona. Ta yaya ne za na samu sanyi a raina, na rasa saitina a duba ni da magani na ciwon da nake yi. A kullum mai gida tunanin ka nake, na raya kawai rayuwar tawa bai na jin watakila yanzu na tara zunubai. A yafe mani dan su sai a yayyayi jabai, a ciro na dubai da dace da ganin kaɗa fatan da nake yi. Zan da suna gana yi nisa da masoyi, duk da kullum na tashi bai dukan sansanake. Amma ni ko ganin mafarki ba na yi, tsoron da nake kar a je kuna ba ta duka aikin da nake yi. A kullum mai gida tunanin ka nake, kai can kai na in hakan yake na zama jaki. Amma dai roƙo nake a yafe ni mahaiki, a wanke mini zuciya
zuciya a saita ni ta baki a dora ni ta farki komai in zanyo ya zama domin kulki masoyi na zuciya ta min ko kwanto a kauda min shi ya ce da ni zo ka kusanto a karba min baitukan da danku na rubuto a ce zo ka karanto hakan zai wanken bakin ciki wanda nake yi a kullum mai gida tana yin karki idanun sanganin kamula ya suke ma'aiki ya sa da mu halayi na masoya mu ma ai tafiyar da mu ma'aiki jagayya ba dan mun kai ba mu albarkar manya rigar so muka sanya mun kankama alubaiti kaunar sirki ga minan dai na ga lokaci yana daga shuɗewa a kullum mutuwa ke ta yi ba fasawa burkana da yawa kala-kala ban cimmawa bai yayi dafewa na san zuwa madina burin da nake yi a kullum mai gida tana yin karki idanun sanganin kamula ya suke da ranar rauni na zuciya bai warke ba bukatu kun san su ko ban ce ofan ba a yaye mana damuwar mu ba dan hali ba mu ba komai ne ba sai dai mun rike san ka zuciyar mararin ka take dama aiki bigi damuwar masoyan ka dauke ka yarje mu ganka ko a barci ko farke na san ka wallashi shugabaran mu da gaske mun nitse kuma mun narke al-muhammadi dunne ya karbi roƙon da muke